a cikin yaransa da suke EPC ma ko da nake ba zan ba wa mashin a cikin wannan wata akwai inda na ba a baya. A muna magana aikin yi ne ba kyauta ba. A to aiki ya ce walwala. Me ne walwala? Ya ce ba walwala ba a samun komai. Kaga ya zama kyauta ai walwala ne. Yanzu kai a matsayin ka na shugaban matasa nawa ne tun lokacin da kuka karɓi mulki a 2019 kuka samu aiki? Ba mu san adadin su ba. Mun yi ghosting suna nan suna aiki. Mun yi empowerment na mata wadda aka yi a Amina wancan Amina Hall. Mun yi empowerment na mata wajen guda 500 wadda aka ba su abu na zogara da kansu. Wannan kowa shaida ne, ganin jarida shaida ne, in ba ka gamsu ba ka je ka bincika ba ka sani ba. Mun ba wa mutane ayyuka, in zan fara irga maka su ɗaya bayan ɗaya Allah za mu kai irin daga nan zuwa sani insha Allah. Kuma ka ce ayi to bismillah sai mu ci gaban fara gaya maka. Kuma ghost din nan kowa ya san da su, kowa ya san yana ganin su. Kai dan ne a cikin jihar Gombe nan ka gan su nan, in ana abu suna nan. Mun yi operation hattara suna nan, mun yi ghost suna nan, kuma kowa ya sani wa'annan mun ɗauke su. Kuma yanzu mai girma gwamna yana sake shirye-shiryen ɗiban ƙaran matasa irin wannan. Kuma magana da shi aboki na yi kwaliki na cewa an kori ma'aikata daga aiki. Shada Mahmud yana ba abin ba rashin gaskiya. Ba yadda za a ce kai ma'aikaci ne ka je ka kwanta ba ka zo aiki saka ka ana biyan ka salari. Wannan ba da dai bane. Wannan zalunci ne, haramci ne. Allah baya son haka. Yanzu abinda kana da abubuwan da ke so ka yi amma kana yake gidan jaridan nan ka zo ka hira da mu. Aiki ne wannan, hakki kake ci kuma yake ci ko na gidan jarida ta biya ka. Wannan ba ta yi laifi ba, kuma daidai ne haka. Amma mutum a ce ma'aikaci ne ya yi wata 7 ko wata 6 bai je wurin sana'arsa ko wurin aikinsa ba, wannan ba daidai ba ne. Wannan ko a wani state ko a ina a Najeriya ko a kasan duniyar nan an san ma'aikaci ya kamata je wurin aikinsa ya aiki. Amma ka ga an san ma'aikaci samu problem, wannan shi je jawo kansa ko kuma wani abu ne je same shi can na rashin zuwa aiki ko wani abu ne shi. A takaice da kana nufi koran da ake cewa an yi amma bisa doka aka yi. Bisa doka aka yi mana. Ai shi ba bin abu ba bisa doka ba. In an kora din bisa doka, dan ni I'm not sure ce ni ban ga mutum ɗaya da kamin takardar cewa kuma Alhaji Mahmud Inuwa ya kore shi ba. In kuma ya kore shi ya san dai bai kore shi a banza ba. To akwai wani batu da yake tasowa